tukur shekara na 12 da kwanciya ciwon nan. Kullum in za ka shigo gidan nan sai ka shigo da yan bakan leda su dan burodin nan dan fanke su cincin su kosai kana shigo min da su. Amma yanzu gaba ɗaya kwana biyu nan na ga yanzu ka daina shigowa da kullun ledan nan. Yanzu baba duk masifan nan da ake ciki da bala'i da fita'i da me yanzu a ce duk ganin nan ka ce kai yanzu na duk baka sani ba wannan tsohon banza mu dai Allah wajen shi. Wani tsohon? Kai dole kana zaune ai a cikin gida baka sani ba. Wani tsohon? Gaskiya muna cikin bala'i dole sai an gyara. In kuma ba a gyara ba a tafi da wannan halayyar ba za ta yi ba. Wai tsohon da ya hana ka shigo min da kullun nan nake so in ji wannan tsoho ne. Wannan wai baba ana haifo tsohon titi a hai tsohon banza a haifo? Wai kai tukur? Kundin ubanka. Wai ba ni na haife ka ba? Ina ta ka gaya mun wannan tsoho tun da ka Buhari ne. Wai yanzu Buhari nan ne duk tsawon kwanakan nan da shekarun nan da na ciwon nan. Ya za mu yi ai sai dai haƙuri. Tsohon kwankwan ne ai. Ka san mutumin da isa mu taɓin ƙwaƙwalwa sai haƙuri. Yanzu mutumin nan shi ne akan mulkin nan. Ko fa lokacin da ya da ikwana akan bola a can ɗibo aljanu. A lalle baka dinga kawo mu. Wani abu ba. Na ji ma ana kishin wai zarciwa zai yi. Zarciwa ina. Kan mulki. Gidan uwarka zai zarce ta shiga ban guri dan durun wa. Ai sai dai zarce a kiyama. Gidan uwarka zai zarce banda ma tsayin rai. Da nisan kwana tsohon na bai kamata ya kawo uwar haka ba. Allah ɗaya nufin ya tattare zunuban jama'a yayi lahira da su. Ni ma fa ba ta gani na dade a gunnan ba an tashi. In shiga gida kan abin ne. Subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika ku san bada mana like, ku saburbudo mana sharhi, sannan ku yada wannan dauka